An zaba dan bayan kungiyar Liverpool mai suna Virgil van Dijk a matsayin zakaran UEFA na wannan shekara. Mai tsaron bayan Liverpool mai suna Virgil van Dijk an zabe shi ne sakamakon sa na dan baya wanda ya fi kowane gwarzo na Europe a wannan shekara, kasancewar ba wani dan kwallon kafa wanda ya yanka shi. Sannan ya kwace balabale da dama a hannun shahararrun ƴan kwallo na duniya wanda ya hada da Cristiano Ronaldo da dan uwansa Lionel Messi a karawar da aka yi tsakanin Liverpool, inda aka ci Liverpool 3 babu ko daya. Sannan a zagayowar gasar wasan ta Champions League ne inda Liverpool ta lallasa kwallon kafa ta Barcelona da cin 4 da nema. A karawar tasu guda biyu ya kasance ko wasa daya Lionel Messi bai yanka Virgil van Dijk ba. Sannan kuma ya hada da Cristiano Ronaldo a kofin UEFA National League wanda aka buga final tsakanin kasar Portugal da Netherlands, a inda wannan wasan nan aka tashi ci 1 da nema, duk da dai an cinye Netherlands wato kasar da Virgil van Dijk yake tsaron bayanta, amma a wasan an tashi ba wani dan kwallo da ya yanka shi. To wannan jarumtar da ya nuna shine dalilin da yasa UEFA suka zabi Virgil van Dijk a matsayin dan baya na farko a kasar Netherlands wanda ya taba lashe wannan kyauta.